Barka da zuwa channel na Murtaja Lungo. Sabbin zuwa channel din mu su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa dan samun sabbin shirye-shirye da zaran mun daura. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar kashi na 2. Anti Asiya ta yi ta kira. Bai ma ida rufe bakinsa ba, sai gashi ta sake kira. Ba tare da kawo komai a ransa ba, yayi bikin tare da yin sallama. Cikin tsantsan bacin rai kai tsaye tace, "Halifa, auren nan fa tsakanina da kai wallahi ba dole bane. Ban ga dalili da zai saka kama wulakanta ni ba, kamar an manna maka ni dole. Ina ta kiranka kaki yin bikin tamkar wanda zai gafarta min." Ganin yana gaban mama, yasa kawai ya kashe wayar. Ya sanya ta kawai a fly mode. Kallon mama ya sake ya ce, "Hajiya, dan Allah ki hakuri. Ki ƙara dubawa akan maganar nan, kada ki yi haka Hajiya." "Halifa, ka daina dawowa da mu baya. Nidar fa ba za ta aure Imran ba." A hankali na janye daga windon, jikina na wani irin bari. Da gudu na fada ɗaki na. Cikin zafin nama na bude wata jakata cikin sauri, na bude sip, na cicciro kayana a hargitse na zuba. Na fito cikin sanda, zuciyata sai wani irin bugawa take da sauri, tamkar za ta fasa kirjina ta fito. Ban tsaya wani tunani ba, kawai na nufi gate, domin ban ga abin da zan tsaya tsinta ba. Alhali ina ji ina gani za a raba ni da wanda duk duniya ya fi sona fiye da kowa a halin yanzu. Ko waiwayawa ban yi ba, a zuciyata kawai nace, "Mama ki yafe min, ni na tafi, sai dai idan Allah ya saki haɗa mu. Kai ma ya Khalifa da kuma baba, ina fatan za ku yafe min." Na miƙa hannuna kenan da nufin buɗe kofa, muka yi ido biyu da Aunty Nadi. Cikin faɗuwar gaba, na saki jakar kayana tare da sakin kuka a hankali, muryata a kasa. In a blending tone nace, "Aunty Nadi, please allow me, kada ki ce zaki hana ni. Mama ta ce ba zan aure Imran ba. Ni kuma na gwammace da in shiga duniya wallahi da a hana ni auren Imran. Aunty Nadi, domin shine duniyata." In a very low tone, naji muryar Nuruddin a bayana, tare da tamkar hannuna, yace, "Nudar, are you a mad? What do you think are you doing akan Imran? Imran din banza, Imran din wofi kike nema ki kasar rayuwarki? To ki tafi, ki je ina." Cikin matsanancin bacin rai na fusge hannuna, ina kallon sa nace, "Nuruddin, kada ka sake kiran Imran da banza." Hannuna Aunty Nadi ta damƙa da gudu, ta jani ta shige da ni cikin kitchen, ganin kamar mama ce za ta fito. Nuruddin shi ma cikin zafin nama ya wawuri jakata, ya wulla a bayan motar baba, sannan ya bude kofar gate ya fice daga gidan. Zuciyarsa na yi masa wani iri akan abin da Nuda ke neman aikatawa. Hawaye na gani kwance cikin idanuwan Aunty Nadi. Cikin karyewar zuciya ta kalle ni tace, "Nuda, me yayi zafi haka? Kin san girman abin da kike neman aikatawa kuwa? Idan kika yi hakan kina ganin kin yi masa adalci kenan, musamman ma mama. Yanzu da a ce Allah bai sa na zo kitchen din nan na ganki ba, da shi kenan sai ki sanya kafar ki fice daga gidan nan." Ina tsiyayar hawaye na ce, "To Aunty Nadi, I can live with hurt him wallahi." Mama kuma ta ce ta kai ƙarshen maganar ta cewa ba zan aure shi ba. To ya zan yi da raina? Haba Nudar, komai fa yayi zafi maganin shi Allah. Abin da kike neman aikatawa kuskure ne. Idan kika fita cikin daren nan, ina zaki nufa? Gagari da mutanen cikin sa babu kyau. Sannan shi wanda zaki aikata wannan katobarar domin sa, shi ya shirya barin nasa iyayen, ko kuma ya tanadar miki masauki a cikin gidansu da zaki zauna? Nuda, kimarki da ta iyayenki tabuwa za ta yi har abada a idan duniya. Mama da ta haife ki, ta raine ki tun kina zanin goyo har kika kawo yanzu, baki mata adalci ba. Baba da yi ta miki dawainiya tun haihuwarki zuwa yanzu, shi ma baki masa adalci ba. Kuma duk abin da kika ga mama ta yi saboda ke take yin sa, ba dan kanta ba. Sannan idan kin yi dan ki burge sa, wallahi iyayensa da danginsa ba za ki burge su ba. Kin ga kin bata 10 bata gyara ba. Ki hakuri ki barwa Allah zabi, shine ya san abin da yafi dacewa da rayuwarki, duk ba wannan shirman ba. Sannan kin san halin safe sarai kamar yunwar cikinki. Even ya Khalifa ban san yadda zai yi ya tsaya miki ba akan wannan lamarin. Fadawa nayi jikinta tare da rushewa da kuka ba tare da na furta komai ba, domin jikina ba karamin sanyi yayi ba. Duk abin da ta faɗa babu karya a ciki. Kawai dai tsabar san zuciya ne irin nawa da kuma tsananin soyayyar da nake yi wa Imran. Kara kwantar da murya ta yi, ta ci gaba da faɗin, "Yanzu dan Allah
diyar gidan alkali guda, alkalin ma Musayyib, wanda yake tsayawa a shari'ar iyayen da suka kawo karar saurayi ya gudar musu da ya, yau shine za a wayi gari a ce yarsa ta gudu ta bar gida ta shiga duniya akan saurayinta. Me kike tunanin zai faru? Nuda, ki ji tsoron Allah, ki tuna hakkin iyayenki. Kina da ilimi ta kowane fanni, bai kamata ki dauki tarbar marasa lissafi da duhun jahilci da rashin wayewa ba. Komai cikin hikima da ilimi ya kamata mu riƙa yin abubuwanmu. Haɗa aurenmu lokaci ɗaya babu matsalar da zai baki. Nuda, ki kwantar da hankalinki. Ya Halifa namiji ne, ni kuma ba auren farko bane. Babu abin da zan yi, daga zaran an ɗaura aure shikenan. Ko ya Hadiza kadai za ta saya miki duk abin da kike so. Ga mama, ga Alhaji, ga ya Khalifa, ga ya Saifu. Shin duk waɗannan ba su isa su saya miki duk abin da kike so ba? Ni na riga na sayi gadaje na guda 2 tuntuni. Su baba suka bani kuɗi na hada da nawa na saya har kujeru. Abin da ya rage min kaɗan ne, saboda haka ki daina neman tsaurara abubuwan nan. Komai zaki yi sai yadda kike so. Auren Huda din ya Hadiza iyaka 10 mon yanzu. Shin idan kika ce sai sun zo sun koma kuma su sake dawowa, dan Allah baki ba su aiki ba? Saboda haka ki yi hakuri, ku tsara duk abin da kuke so ke da Imran din, babu wanda zai hana ku. Ajiyar zuciya na sauke cike da gamsuwa da kalamanta. Na bude idanuwa na da kyau na kalle ta, waɗanda suka yi luhu-luhu tsabar kuka. Nace shikenan Aunty Nadi, na amince. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Na gode sosai da tunatarwa. Murmushin nasara Aunty Nadi ta sake, sannan ta ce yauwa Nuda dan ya Khalifa da mama. Turo baki ne gaba ina gunguni nace ni wallahi ba ta mama bace, tunda ba ta son wanda nake so. Juyawa ta yi ta janyo plate guda ɗaya tana faɗin naji dai shikenan, to bari na sanya miki abinci da kaina, saboda na san tun breakfast din safe ne a cikinki, kuma kada ki yarda ki ce ba za ki ci ba. Aunty Nadi, mama fa nake tunani, kin san halinta, kada ta ki janye maganar ta. Juyawa ta yi ta kalle ni tana mai bani tabbacin insha Allah za ta amince. Ba matsala, kada na damu. Gida kaina ne nace to shikenan. Kuma dan Allah Aunty Nadi, ina neman alfarma ta ki kira Imran ki bashi hakuri akan wannan maganar. Cike da mamaki tace in kira Imran na ba sa hakuri akan wani laifi to? Hannunta na damke ina mai magiya. Nace dan Allah Aunty Nadi please, kada ya ga cewa an masa ba daidai ba. Ita dai Aunty Nadi bina kawai tai da ido, tsabar yanda gaskiya ta yi mata yawa. To kawai ta ce min dan ta huta da ni. Allah sarki, can ko ɗaya bangaren Asiya tunda ta koma gidan Aunty Zainab take bambami tamkar zata ta da gidan, tsabar masifa. Ita dai antinta sai faman bata hakuri take, tana faɗan haba Asiya ki hakuri mana. It's maybe akwai uzurin da ya gifta masa, tunda bai saba yi miki haka ba. Wallahi Aunty Zainab wulakanci ne kawai irin na Khalifa. Daman ba yau ya saba yi min irin haka ba. Yanzu duk irin uzurin da zai bani ba zai wuce na ya ce min lalurar kannansa ce ta gifto ta danne tawa lalurar ba. Shi yasa na tsane su a rayuwata, musamman ma wannan shegiyar Nudar din. Yar buran uba. Baki sake Aunty Zainab ta shiga kallanta, tsabar mamakinta da ya kashe ta. Sai da ta dasa aya sannan Aunty Zainab din ta ce Asiya, kin fara shaye-shaye ko? Ki samu mutum da ƴan uwansa sannan ki ce wai kin tsane su? Tun ma baki kai ga shiga gidansa ba? Miƙewa ta yi tsaye, jin wani ƙarin ɓacin ran da Aunty Zainab ta naɗa mata. Ta ce Aunty Zainab, daman na san ba za ki fahimce ni ba, shi yasa ban taɓa yi miki korafi ba. Kuma ke dan mijinki yana shi kaɗai ga iyayensa, shi yasa ba za ki gane matsalar kanne da yayyun miji ba. Yanzu Aunty Zainab ki duba ki gani, kullum idan zan ce yayi min wani abu sai ya ce min wai ba shine a gabansa ba. Haɗin lefe yake, gini yake, meme duk sai kawo kauli da ba'adi ya rarraba min. Amma a gabana wallahi da zaran wani daga cikin su ya kira shi ya tambaye shi wani abu, jiki na bari zai tura. To ni zaunawa zan yi ne kaina yayi murfi? Wallahi ba zai yi ba. Gyada kanta Aunty Zainab ta ce lalle ba shakka. Ke yanzu yar jaririyar yarinya da ke haihuwar jiya har kin san matsalar dangin miji tun ma baki shiga ba? Duk da cewa dangin miji suna da tasu matsalar a mafi yawan lokuta, amma mu muke fara sayawa kanmu matsala da kuɗin mu. Idan ba neman rashin zaman lafiya ba, me yana ki dan yayi musu lalura? Dolen sa ne su, ke kuma ba dolen sa bace a halin yanzu, sai ma idan an yi auren.
sannan ko an yi auren baki isa ki hana ya hidimta wa ƴan uwansa ba, matukar kina neman zaman lafiya a gidan aurenki. Anti Zainab, dududu nawa ne samun nasa baki daya da har zai iya dauke lalurata sannan ya dauki tasu. Iyayensu na da kuɗi fa, tsabar bakin ciki ne kawai Anti Zainab. Asiya, dan Allah ki rafa ma kanki asiri, ki kuma rafa mana asiri da kuruciyarki, kada ki dora wa kanki wahala. Jakarta ta figa daga kan kushin din Anti Zainab din ta wuce ɗakin yaranta, ta kwanta akan gado saboda bata so ma tana sauraron ta. Shikenan shi kullum kwanan duniya bai da wani zance sai na Nuda, Nuruddin, Saif, ya Hadiza, Nadi, Fauza, Hanna. Aikin banza kawai, wallahi tallahi da ni suke zancen. Nan tayi zamanta sai da mijin Anti Zainab din ya dawo, yaya Sufyan, bayan an dauke ruwa sannan ya dauke ta ya kai ta gida, wanda har ta bar gidan bata sake yi wa Anti Zainab magana ba. Tana shiga gida ta fada jikin Umma, ta fara kuka tana faɗin, Ummi, ni fa na gaji da wulakancin da Khalifa ke min wallahi. Cikin rashin jin daɗi Umma ta ce, me kuma yau ya faru? Umma shine fa da kansa ya kira ni, ya tambaye ni cewa ya ga hadari duk ya ga mai gari, ina gidan Anti Zainab din ne ya zo ya kawo ni gida. Nace masa ina nan. Sai ya ce to in jira sa. Ganin hadari ya taso sosai yasa na fito ina tsimayin ganin sa, amma har wannan ya sako Halifa bai zo ba, kuma idan na kira sa baya daga kirana har yanzu. Cikin zafin rai Umma ta ce, ke ni fa idan Halifa ya san zaman kuntata miki zai yi, idan kun yi aure gwara tun yanzu ya rabu da ke, zai fi mini kwanciyar hankali. Dan ba zan sai da akuya ta dawo gonar, ba za ta dawo tana gogar min danga ba. Bari Alhaji ya dawo gidan. Wai Umma, Anti Zainab sai wani ganin laifi na take. Wai na daina ganin laifin sa wani meye. Bere baki Umma ta yi sannan ta ce, kyale shegiya yar bakin ciki, tunda ita ta samu nata mijin a bagas, ta samu gindin zama. Ai sai ta miki bakin ciki. Ni wallahi abin nan yana bani mamaki. Wai ciki ɗaya amma mutum ya sa yayi wa dan uwansa hasada. Miƙewa Asiya ta yi tare da daukar jakarta ta wuce daki, tana mai ƙara kiran wayar Halifa. Cikin sa'a kuwa sai ta ji an yi bikin. Anti Asiya, ki hakuri, zan kai masa wayar yanzu. Jin muryar Nuruddin ya sa ta yi sauran jin mugun tsaki, ta kashe wayar kai tsaye, tana mai kunduma mai zagi a ranta, tana faɗin ko me ya kai wayar Halifa hannunsa oho. Bayan kusan 10 minutes ta sake kiransa a lokacin da yake gaban mama zaune, ta fara mai tijara. Shine fa ya kashe wayar tare da sanya ta a fly mode. Daman ta kawo iya wuya akan takaici, sai kuma gashi ya kashe wayar. Kuka ta fasa tare da wurgar da wayar a gefe, tana faɗin, na shiga uku ni kam Asiya. Ni ta wajen rabawar tun a waje nake ta kunsar bakin cikin ɗa namiji da danginsa. Idan ba shi ba, me ruwan Nuruddin da kiran da nake yi wa Khalifa, ko kuma baya son magana da ni ne? Zumbur ta miƙe zaune tare da janyo wayar ta shiga gidan text message, ta rubuta masa, Halifa Musayyib Alkali, ni Asiya Ma'aji, na fasa aurenka, ka aiko gobe a karbar maka sadakinka da kayan aurenka. Na fasa, tunda ba kai kadai bane autan maza. Halifa yana baro gaban mama, ya cire wayarsa a fly mode, ya kamo namban Asiya, jiki ba kwari yayi dialing namban. Allah shine shaidarsa, har ya kama hanyar zuwa ya dauko ta kamar yanda ya alkawari, sai ga kiran Nadi ya shigo, tana sanar mai ga abin da yake faruwa. Shi yasa ba shiri ya juyo kan mashin din nasa ya nufo gida. Ganin an fara ruwa sosai yasa shi ciro wayarsa, ya bude seat din mashin din, ya saka wayar a ciki gudun kar ta jike. To shi tun a time din ma ya manta da wayar a wurin. To amma yanzu duk abin da zai faɗa mata ya san ba yarda za ta yi ba. Complain kawai za ta cika shi da shi har da kuka. Kira kusan 3 yayi, amma ana ce masa wayar a kashe take. Yana nan yana nazari sai ga text ɗinta da ta turo masa ya shigo. Yana gama karantawa yayi murmushi tare da girgiza kansa kawai. Yana mamakin rayuwa irin ta Asiya. Kwata-kwata ba ta da uzuri ko kaɗan. I'm sorry love. Allah ya huci zuciyarki. Abin da ya rubuta mata kenan ya tura mata. Ya share da zancen. Washe gari bayan ya gama shirinsa na fita kasuwa, ya zo ɗakin mama ya zauna. Ya kira Nadia akan ta kawo masa breakfast ɗinsa. Ruwan tea daban ta kawo masa da bread, sannan plate ɗin jollof ɗin spaghetti daban. Kallanta yayi yana murmushi ya ce, Nadi, yanzu 11 zaki kawo min tea? You are not serious. Ba ni plate ɗin sai ki ɗauke wannan. Ita ma dariyar ta yi ta ce, ya Khalifa, kai ne dai baka shan tea yanzu. Bari ka ga Yasif idan ya zo yanzu, muddin bai yo breakfast daga gida ba, tea ɗin zai ce a basa. To, Sif in dai gidan abinci ne ai kamar mace haka yake.
ina hajiya ne wai. Mama fa ta fita tun karfe 10 ta ce min idan suka tashi daga school din za ta wuce gidan Baba Usman. Okay to ina mutuniyata. Na leka ta lokacin da na dawo daga masallacin asbahi, na ganta akan sallaya zaune. Girgiza kai kawai Nadiya ta yi ta ce, ai wallahi ya Halifa, arziki muka yi daren jiya." Spoon din hannunsa ya ajiye yana faɗin, "Subhanallahi, me ya faru?" Kare yin kasa da muryar ta yi, ta bashi labarin duk yadda suka yi da Nudur a daren jiya, har yanda ta yi ta samo kanta. Cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Har abin nata ya kai haka ashe? Insha Allah ba za a fasa auren ba. Ai gwanda ma ayi a gaggauta, kowa ya huta. Wallahi ni ma dai abin da nace kenan. To dazu na kira ya Hadiza tunda asusuba na faɗa mata abin da ake ciki, tace min in bar mata zancen a hannunta, ko dai kada ka yi wa mama da baba magana. Gyada kansa yayi ya ce to shikenan, Allah ya sa a yi wannan auren lafiya a kare sa lafiya, ko za mu samu kwanciyar hankali. Wallahi Nadi, tunda Imran ya shigo rayuwar Nida, shikenan ta sauya daga yanda take. Ni ma dai shi na gani ya Halifa, gwanda kawai ayi auren shikenan, an kai karshen komai. Haka dai suka yi ta tattaunawa har ya kammala, sannan ya dauki kayansa ya fice zuwa kasuwa. Gidansa Asiya ya nufa direct, ya ajiye mashin ɗinsa a gefe ya aika yaro akan cewa yana mata sallama. Bayan yaron ya dawo ya ce masa an ce tana zuwa, sai ya samu wuri ya tsaya a gefen gate ɗin nasu. Yana da kwanzuwanta. Ina Halifa yake? Zaro ido yayi tare da yin ƙasa ya doka kasa. Umma ina kwana? Hannunta ta daga masa tace, "Da ban kwana ba zaka ganni ne? Kai ni fa Halifa, tsakani da Allah ka fito fili ka faɗa min idan baka son yata, ba abin dole bane." Cikin rashin fahimta yace, "Umma, ita Asiyar ta ce an yi mata wani abin ne?" "Oh, abin da zaka ce min ma kenan. Wato yanzu ka ba wa kananka waya ya dauka ya gaggaya mata bakaken maganganu, sannan yanzu ka tsaya a gabana kana tambaya ta wai an yi mata wani abin ne? To dan Allah da ka sanya mata hawan jini da kai da dangin naka tun yanzu da kuruciyarta, gwanda kowa ya hakura kawai." Da sauri Asiya ta fito hankali tashi, saboda bata san cewa Ummar ta fito ba, wai da sunan magana da Halifa ba. Ita yau wannan abin kunyar ina za ta je da shi a ce wai ummanta ta fito tana faɗa da saurayinta. Haba, cikin takaici ta zumburo baki gaba ta ce, "Umma, ni fa ban ce miki Nuruddin ya faɗa min bakakken maganganu ba." Hararta ummi ta yi ta ce, "Ko bai gaya miki bakar magana ba Asiya, ina amfanin ya daga kiranki, matukar dai ya san ke ce kika kira. Ko da yake ai ya san ke din ce, tunda ba jahili bane ya je makaranta." Cikin jin kunya Asiya ta kwantar da murya tana kallon Umma ta ce, "Umma shikenan dai yanzu, komai ya wuce ki hakuri." Sororo Umma ta yi sake da baki tana kallon Asiya, tsabar tare na mata hankali. Fitowar Alhaji kenan, baban su Asiya, shi ma zai fita wurin aiki, sai ya gansu cirko ya ce, "Lafiya dai?" Da sauri Halifa ya durkusa har kasa cikin girmamawa ya ce, "Alhaji barka da fitowa." "Barka Halifa, ya gida ya kuma kasuwa?" "Alhamdulillah kasuwa mun gode Allah." Alhaji ya ce, "Masha Allah, to me kuke yi anan ne? Ke Hajiya Murja, me kike yi anan?" Dan murmusawa ta yi ta ce, "Haba Alhaji, me kuwa za mu yi, gaisawa muke mana." Da sauri Asiya ta ce, "Ahmad ma Umma tun ɗazu yake jiran ki zai fita." Juyawa ta yi ta shige gidan tana faɗin, "To bari na je, dama akwai aikin da zan masa." Wata iriyar boyayyar ajiyar zuciya ta sauke, tana mai hamdala ga Allah da ya kawo mata baba. Wurin motarsa Alhaji ya nufa, yana faɗin Asiya ta buɗe masa gate. Dama lekowa yayi ko zai samu yaro waje ya buɗe masa. Da sauri Halifa ya shige ya buɗe masa, bayan ya wuce sannan ya rufe ya fito. Ya jingina a jikin mashin ɗinsa tare da har da hannayensa yana kallon ta kawai. Tamke fuska ta yi ta hau borin kunya tana faɗin, "Ni wallahi ban san ma wai Umma ta zo nan ba." With a cool voice ya ce, "Baki san ta zo ba Asiya, idan baki faɗa mata ba, ta ya za ta san wannan abin, tunda ba gani har zuci take ba." Hawaye ne suka wanke mata fuska ta ce, "Daman ai na san laifi na zaka gani. Kai ne da yi min laifi kuma kai ne kake ganin nake da laifi. Look Asiya, ba wai na ga laifinki bane, a'a. Ke kullum baki da uzuri, baki yi wa mutum uzuri. Da zaran abu ya faru ba za ki tsaya ki ji me dalili ba, kawai za ki yanke hukunci ki kama fushi. Kuma rayuwa za ta je mana a haka ba, kuma rayuwa ba za ta je mana a haka ba Asiya. To idan ba shi ba, me kaga wannan uban hadari na jiya, yanda ya haɗe ko ina ka ce zaka zo ɗauka ta, amma ka gi zuwa, sai da ruwa ya mun duka. Sannan babban abin da ya ƙara ɓata min rai shine wai na daɗe ina kira baka ɗaga ba, karshe ka ɗaga kuma ka kashe wayar baki ɗaya. Wallahi har na kamo hanya idan kin yarda
har na iso ran about din gidan ruwa sai ga kiran Nadia. Wani issue ya taso na gaggawa, dole banda yadda zan yi na juya na koma, kuma ganin ruwan yasa na cire wayata daga aljihu na sanya shi a cikin mashin din kada ta sha ruwa. Bayan kuma na je gidan still mantawa nayi da ita. Sai da Nuruddin ya kawo, cikin takaici tace, to yanzu har ka iso gidan ruwa, wani kalar uzuri ne zai saka ki karasawa inda nake Halifa? It's my personal issue Asiya. Ni dai ina baki hakuri. Wayarsa dake gaban aljihu rigarsa ce ta hau vibration, alamar kira ya shigo. Ciro wayar yayi yana marmashi ganin sunan mai kiran, ya kara a masarrafin sauraron sa. Allah sarki, wannan kenan, duka anan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar, kashi na 2. Anti Asiya ta yi ta kira. Bai ma ida rufe bakinsa ba, sai gashi ta sake kira. Ba tare da kawo komai a ransa ba, yayi bikin tare da yin sallama. Cikin tsantsan bacin rai kai tsaye tace, "Halifa, auren nan fa tsakanina da kai wallahi ba dole bane. Ban ga dalili da zai saka kama wulakanta ni ba, kamar an manna maka ni dole. Ina ta kiranka kaki yin bikin tamkar wanda zai gafarta min." Ganin yana gaban mama, yasa kawai ya kashe wayar. Ya sanya ta kawai a fly mode. Kallon mama ya sake ya ce, "Hajiya, dan Allah ki hakuri. Ki ƙara dubawa akan maganar nan, kada ki yi haka Hajiya." "Halifa, ka daina dawowa da mu baya. Nidar fa ba za ta aure Imran ba." A hankali na janye daga windon, jikina na wani irin bari. Da gudu na fada ɗaki na. Cikin zafin nama na bude wata jakata cikin sauri, na bude sif, na cicciro kayana a hargitse na zuba. Na fito cikin sanda, zuciyata sai wani irin bugawa take da sauri, tamkar za ta fasa kirjina ta fito. Ban tsaya wani tunani ba, kawai na nufi gate, domin ban ga abin da zan tsaya tsinta ba. Alhali ina ji ina gani za a raba ni da wanda duk duniya ya fi sona fiye da kowa a halin yanzu. Ko waiwayawa ban yi ba, a zuciyata kawai na ce, "Mama ki yafe min, ni na tafi, sai dai idan Allah ya saki haɗa mu, kai ma ya Khalifa da kuma baba, ina fatan za ku yafe min." Na miƙa hannuna kenan da nufin buɗe kofa, muka yi ido biyu da Aunty Nadi. Cikin faɗuwar gaba, na saki jakar kayana tare da sakin kuka a hankali, muryata a kasa. In a blending tone na ce,